yaron nan baka san komai ba akan burtalin fulani kama dai ma magana. Ƙarya ne na fi karfin ku ce ban san komai ba kuma ina nan akan bakana zan iya debate da kowa a duniyar nan akan wannan maganar kuma ya zama dole a fitar fulani da burtali a Najeriya da ma Afirka gaba daya. Wannan ba alfarma bace, wajibi ne. In dai mulkin adalci yake son ayi akwai koyi Annabi Suleiman. Tururuwa ma bai tarwatsa mata hanyar ta balle burtali wanda a zamanin nan baya kafin zuwan jirgi da mota duk duniya babu wani trade route sai shi. To ana cece ku ce ne akan abin da aka san an kirkira sabo ba wanda ya dade ba. Bayan da za a yi ka datse ma ruwa hanyar shi sannan kuma ka ce ba zai maka banna ba. In ana son ayi adalci a dauko tiyorin Annabi Suleiman. Idan da a ce su asadi sunna tiyorin nan suke ta advocating da ba za su ma walar da kansu ba. Yau sun je an sulunta da 'yan ta'adda a Faskari jihar Katsina, sun tsallaka jihar Kano Shanono sun je sun yi ta'addanci. To me aka yi kenan? An yi ba a yi ba. To bari ku ji wannan tiyorin na Annabi Suleiman mu ma dai mun samu wani Suleiman din namu na Najeriya ya dabbaka ta kuma ta yi fada mai ido tun kafin Bello Turji ya san zai fara tsagerancin shi a arewa ta yamma. An riga shi fara a Jigawa amma su da lami ɗaya matukar hanci. To ta yaya su da lami ɗaya zama sos na zaman lafiya a Jigawa? Na ɗaya an hana duk wani manomi noma burtali. Idan ka noma mota ake ɗaukowa a zo a niƙe gonar a ba ma shanu su ci. Penalty na farko kenan. Na biyu ya sa doka kada kowa ya bar hatsin shi a gona bayan damuna da wata 3 domin su makiyaya su samu su kiwo cikin natsuwa. Na uku kuma da damuna ya yi ma makiyaya reserving square meter sama da 10,000 inda za su je su kiwata shanayen su kuma duk makiyayin da ya bar wurin ya shiga gonan mutane kama shi ake a hukunta shi. Da haka lami ɗaya zama sosai zaman lafiya a jihar Jigawa. Kai a Najeriya a sanin siyasa da sanin halayyar mutane duk arewa babu kamar lamiɗo. Guguwan APC ma sai dai ta yi ta gama bai da ta iya da shi. Bai taɓa sauya jam'iyya ba ko lokacin da bare ke ta tsalle-tsalle daga ANPP a koma CPC aka da APC yana nan a PDP kyam kuma aka ke cin zaben shi. Sai yanzu da naga PDP sun hana shi tikitin shugabanci na ce to PDP ta tabbata ta watsi tunda bata san halacci ba shi ya mata halacci ba ita bane ta mai halacci. Ba fannin siyasa muke ba mu ci gaba. To wallahi inda za a rika amfani da idea irin na Sula Lamido sai an samu nasarar magance matsalar rashin tsaro a ƙasar nan. Kuma in dai za a ma bafulatani haka wallahi bafulatani zai iya bada ransa akan bahaushe. Wai menene duk ya haddasa wannan bala'in? Ba rigin makiyaya bane da manoma. To yawanci ma wani bannan yan bokole ne suke zuwa. Yan bokolen nan ma ba ma a san daga inda suke zuwa ba. In sun zo wucewa su ma bahaushe banna wani lokacin har rai su kashe. Daga nan aje a kira yan banga kuma jahila. Ita kuma ta zo wanda ya je banna daban wanda ta ta kama daban. Wai yan uwanku ne. A misali alayanku kuna da maraji je kasuwa yayi sata. Sai aka zo layin naku ba a ga wancan da ya satan ba sai aka kama babanka a gabanka aka yanka. To kun ji inda aka samu gaba tsakanin Hausawa da Fulani. Shi kuma wannan da aka yanka baban shi a gaban shi. A misali shagunan kasuwa za su ƙara zama cikin aminci ku kama ubana ku yanka a gabana me ya muku? Su kuma wayannan yan gimbiyawa su zo su ce duka Fulani yan ta'adda. Kuna ta ƙara ma yan ta'adda population, mutanen da ba su ce 20,000 ba kun kai su miliyan 20. Haka za a zama zaman lafiya. To yanzu na kunna debate tunda na gane mutanen nan duka jahilai ne. Duk inda kuga mutanen nan sun shirme suna yada wani sharri ku tagin dina kawai ku banni da shegu.